زي بياني ما ذاك ما يتصلى على الإمام. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن رجل من بني الديل يقال له بصر بن محجن عن أبيه محجن أنه كان في مجلس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فأذن بالصلاة فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى ثم رجع ومحجن في مجلسه لم يصل معه فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم ما منعك أن تصلي مع الناس ألست برجل مسلم؟ حدثني يحيى بن تدني عن مالك دغ مالك عن زيد بن رجل يا كبو دغ والمتن من بني ديلي دغ بني ديلي يقال له بصر بن محجن انا تاري شي بصر بن محجن عن ابيه يا كبو شي ما دغ بابانسا عن أبيه يا كبو دغ بابانسا أنه كان في مجلس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يشي سنا ولقلن زما تارد مزال الله سنا دا منش سبت قريشي فأذن بالصلاة سأكي كلا سلا فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم سيما زال الله صلى الله عليه وسلم يتاشي فصلى يسلى ثم رجع سيداو عند أكي زوني ومحجن شيكو محجن في مجلسه ينا قرن زمنسا لم يسلم معه له رسول الله صلى الله عليه وسلم سيما قال الله سيلا لم يستبت قريش يتيرشي ما منعك ميحناك أن تسلي كي صلى مع الناس هذا المتالد متاني يا عند ذامي صلى ألست برجل مسلم كيبا مسلمي بني فوانا حديثي ينا نونة شيوا أنا سوء ana so ko da mutum yayi sallah a gida to idan yazo ya samu za a yi sallah ya bi sallah wannan ana so idan mutum bai haka ba ba laifi ne yayi ba wannan malaman mazhaba suna da zantuttuka a kai zahirin abin da yazo a mazhaba ta imamu na maliki idan in kaga dama ka iya kai qadiyya ta har ila yau abinda su mazhaba suka tafi idan kana matsayin kayita sawa'un kai kadai ne ko da jama'a ne zaka iya bin wani liman kai ba za ka yi ta tare a matsayin ka na liman ba na shi ne abinda mazhaba suka tafi a kansa amma wannan ya saba wa ra'ayi da fahimta ta wasu malamai saboda idan ka dauko hadisin a turidu an takuna fattanan ya ma'azu ai kaga sallah yake tare da annabi kuma ya zo ya mutanen sa jami'i saboda haka sai ka ce idan tun daga maganar da mazhaba suka tsaya to sai a tsaya a maganar mazhaba yawa ina san idan ba za a manta ba da hannu saki wannan maganar to sai Malam Abubakar ya ce ana da magana biyu ne to idan akwai zancen da yake mu'tamadi wanda malamai suka tafi a kansa to sai a tsaya a kansa ko da akwai wasu zantuttuka ba waɗannan ba to shi ne wannan magana ta farko magana ta biyu kamar yadda na faɗa wannan abu istihbaban ne idan da za ka yi sallah ka zo ka ga mutane suna yin sallah to ba lalle ba ne sai ka mayar domin salloli guda biyar Allah ya wajabta wa mutum bainal yaumi wal laila amma idan kai cikin jama'a to tafo ta kai da daraja 25 ko 27 to wannan ya danganta ga bukatarka idan baka bukata shikenan sai
karuwa yake nema kuma rayuwar duniya gaba ɗayan sunan ta kasuwanci yawa rayuwar musulmi a duniya sunan ta kasuwanci kasuwanci ake da Allah yawa waɗanda ba sa kasuwanci da Allah mutane ne ƴan kadan na musamman amma ordinary mafi yawan mutane kamar yadda Imam Busiri yake cewa fa ya khasarat nafsin fi tijaratiha lam tashtari dina lid dunya wa lam tasir saboda kaga mafi yawan mutane kasuwanci suke to shi kuma dan kasuwa a ce ga inda zai samu riba ta naira 10 a ce ya hakura da kawai uwar kudi sai kaga wannan amrul azimu yawa to a wannan babe na fadaitarwa na ansu to zaka iya kamayar koda a can jamfi kuka yi ka iya yi anan amma in dai jamfi aka yi to kada a ce a saki jamfi amma in kai kadai kai to akwai fuska wasu ba da suka ce to ai magana ce ta karuwa ba dai wata sallar aka kara ba wannan dai ce to ba san wacce aka karba ba saboda haka ka iya yi kaga wannan harka ce ta ka iya yi yawa ba wani abu bane na lalle ilalla ko wanda za a ce gashi gashi amma su mazhaba sun yi bayani sun ce to duk abin da za a yi dai a kula banda magariba idan kai magariba ba za ka zo ka sake yin ta a wani guri ba domin kuwa za ta tashi daga ainihin mara ta zo ta zama cika to ita kuma mara ce yawa duk cikin salloli babu mara sai ita to wannan shine abin da malamai suka faɗa malamai kake zaka ce na'am na'am lamarin ya kai harkar ta yi nauyi muwazzinu guda ai Allah ji kan wani aboki na malam Hamza yace ai mai kiran sallah waliyul ahadi ne waliyul ahadi mai jiran gado ma'ana shi ma yana cikin royal family in tattar gingin to ya zama sarki ba mamaki to wannan mutum da ya kiran sallah a masallacin tambayar da zan yi shine limamin masallacin ko kuma dani ya zo yi na'am a'a bata taso ba ka ba al'ansa wannan ladan shine ladanin masallacin ko ko a'a dani yayi ana gaba a wajen yake yakwa to yayi kiran sallah liman bai zo ba na'ibin liman bai zo ba ta kwana gidan sauki dama da yake cewa muwazzinu ladan waliyul ahadi ne ma'ana an san waliyul ahadi ko waliyul ahadi lokacin da fahad yana sarki kaga abdallah waliyul ahadi ake cewa da shi to tunda ba abdallah yaya kaga sai zama sarki to tunda dama na'ib shine ladan shine na'ibi kaga kujera biyu yake haye da ita ko to sai ya haye kujerarsa ta na'ibi kuma ya maye wa liman saboda kawai in yayi sallah faki hai sun ce kana daidai da sallar jam'i daga tayin kai ka kana daidai da sallar jam'i kuma da wata iqama ai sallah a gurin yawa to abinda malamai suka faɗa kenan na malam gadir a'a yo ai shi mahallin liman ai shi na dai sallah ne na dai sallah ne kuma ita sallar ai ta zama ta matsayi ba ta guri ba yawa ta matsayi ce ba ta guri ba tunda ba wanda ya zo duk inda ya yi sallar a masallacin to liman ne ya yi sallah saboda haka idan kuma liman ya yi sallah ba wani jam'i bayan nasa kawai shi kenan sai sallama ya tafi sa ya kulla masallaci dama mu kullun na hannun sa to ji ne na to sai wanne
نعم يقال له بصر شنو جوا زنيكو يوا اها فقال تو داي yana ne yana salla sai aka zo sai manzo Allah yake kai bawon Allah kai ba musulmi bane ya zamu ji musalla kana zauni yace annabi aiko ni musulmi ne walakin kar sallaiti fi ahli nayi salla a gida yawa mallam Ahmad anan ne yake cewa ai fi ahli yace to ai kuma kar sallaiti yace ba kar sallaina ba yawa da cewa kar sallaina to kaga da sai ta zama wata magana amma kar sallaiti fi ahli yace nayi salla a gida فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم ذا الله يجي لشي اذا جئت فصل مع الناس وان كنت قد صليت اذا كذو ka samu mutane za su yi sallah jama'a ko kai sallah a gida ba zai fuku ba sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta daidai tare da sallah da wani yawa ka bi bayan annabi kai sallah ba za wannan sallah ba za ta daidai da ka bi bayan wani ba haka nan kai sallah masallacin annabi ba zai daidai da kai sallah a masallacin wani ba yawa to saboda haka kaga wannan yana da akwai fuska ta a gaya masa haka eh shi yasa su ma malamai suka ce to wannan abun a gaskiya ba wai lalle ilalla bane yawa وحدثني عن مالك عن نافع أن رجلا سأل عبد الله بن عمر فقال إني أصلي في بيتي ثم أدرك الصلاة مع الإمام أفأصلي معه فقال له عبد الله بن عمر نعم فقال الرجل أيتهما ذلك إليك إنما ذلك إلى الله يجعل أيتهما شاء وحدثني عن مالك عن نافع يا هيا زنت دني دغ مالك عن نافع دغ نافع أن رجلا شوى أقوي ونمتن سأل عبد الله بن عمر يا تنبي سيدي عبد الله أو عمر فقال سيدي إني أصلي في بيتي إنا صلى في بيتي أجدانا ثم أدرك الصلاة مع الإمام صلى إن لغو سيدي سامتا نسنا صلى أفا أصلي معه زيني صلى تعالى دليما فقال له عبد الله بن عمر سيدي عبد الله أو عمر يتي نعم قريقوا فقال الرجل سيمو تمن يتي أيتهما أجعل صلاتي to wacce ce zan sa sallata waccan wacce ne a gida ko kuma wacce ne tare da liman faqala lahu abdullah ibn umar sai sai dai afika au abu ma ashe kai ke zaba sallar kai ke karbar karbaffa inna ma zalika illa allah yaj'ali ayyatu ma sha ai da ma karbar sallah ba naka bane na allah ne saboda haka kai kawai wacce ya ga dama ya zaba ya karban ba وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن رجلا سأل سعيد بن المسيب فقال إني أصلي في بيتي ثم آتي المسجد فأجد الإمام يصلي أفأصلي معه فقال سعيد نعم فقال الرجل فأيهما صلاتي فقال سعيد أو أنت تجعلهما إنما ذلك إلى الله يحيى بن سعيد أن مالك دغ مالك أن يحيى بن سعيد دغ يحيى بن سعيد أن رجلا شوى أقوي ومتن سأل سعيد بن المسيب يا تبي سعيد بن المسيب إلى صلى أتاكينا ثم أتى المسجد صلى سيد زوم صلاتي فأجب الإمام سيد سامي من يصلي ينا صلى أفأصلي معه نا إيه بن سلا فقال سعيد نعم يتي قريقوا فقال رجل سيمو تمن يتي فأيهما صلاتي تو وچيتي كرقبا فقال سعيد سيد يتي أو أنت تجعلهما أو أشياء ذاب الناكني صلى الدكي كي كريقوا أشين جماعة كان هذا تبا تنقل كرقبا با كرقبا إنما ذلك إلى الله يتي ونم بأيكم كبني أيكم الله لي كيري أبنك كي ناك شنية كي سلم وحدثني عن مالك عن عفيف السهمي عن رجل من بني أسد أنه سأل أبا أيوب الأنصاري فقال إني أصلي في بيتي ثم آتي المسجد فأجد الإمام يصلي
نعم فصل معه فإن من صنع ذلك فإن له سهم جمع أو مثل سهم جمع. وحدثني المالك يا هذا سيدنا المالك لك مالك أن عسيف السامي لك عسيف السامي أن رجل يكبر قول متن من بني أسر لك بنو أسر أنه سأل أبا أيوب ياتم بأبو أيوب الأنصاري فقال سيتي إني أصلي في بيتي إلى صلى أكنا ثم آتي المسجد صلى سينزو مصلاتي فأجد الإمام يصلي سين سامي من ينس الله أفأصلي معه نائيين صلى تارد شيء. فقال أبو أيوب سي أبو أيوب يتي نعم فصلي معه كي صلى تارد شيء فإن من صنع ذلك وندي أيك تهكا فإن له سهم جمع ينادى واتو ربو لجمع أو مثل سهم جمع كوكما وتلادى وتتكيول لا. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول من صلى المغرب أو الصبح ثم أدركهما مع الإمام فلا يعد لهما. وحدثني عن مالك يحيى بن تدين عن مالك عن مالك عن نافع عن نافع أن عبد الله بن عمر شو سيدي عبد الله بن عمر كان يقول يكسن شينا شوى من صلى المغرب وندي صلى المغرب أو الصبح كوكما صلى الأصبح ثم أدركهما مع الإمام صلى سيزوي ساملي من ينا يسو فلا يعود لهما كده ساكة تساسو. قال مالك تو كاكا مغانا ديسنا قال فتو واتي وابن سو أكي نعم وإننا كما سمو دوسو مسألو لي دكي تشيسو توشيني. قال مالك ولا أرى إلا صلاة المغرب فإنه إذا أعادها كانت شفعا. إمام المذهب يقول لا أرى بأسا ني أفهمتها بانا قن الليل في أن يسلم تنجي صلى مع الإمام تارد الإمام من كان قد صلى في بيتي وندي صلى أجدنسا شي كدي إلا صلاة المغرب صلى مغربا شي كوي أما دان كاي أسباع أجدا سيكا دوكا صاوبا صلى شي زائي كايي فإنه أبن ديسا ني مغربا أفهمتا تا إذا أعادها إذن يسا كتسا تا كانت شفعا فأي تازما واتو شكو شكا يو تازما شكا واتو معون مارا يو تازما شكا تو مكيشيا مارا تو يتقو مغربا ألا سويكي تازما مارا يو. باب العمل في صلاة الجمعة صلاة جماعة. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا كان أحدكم بالناس فليخفف فإن فيهم الضعيف والسقيم والكبير وإذا صلى أحدكم لنفسه فليطول ما شاء. حدثني يحيى يا هذا انت دني ان مالك انك امام المذهب ان ابي الزناد دغ ابي الزنادي ان العارض يا سامو دغ مالك عارض ان ابي هريره يا سامو دغ ابو هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم شيوا حقيقه ما زال الله سيده ان تثبت غري شي قال يا شي اذا صلى احدكم بالناس اذا دين كو يي ومتالي ليمنشي تو فليخفف يا ان تقيتا فليخفف يا ان تقيتا. نعم يوا ابا يتقيتا با مالم يوا ان تقيتا دو ميدان كتي اتقيتا كودا حقي نسلر اعيه تويوا فما كدن تقيتا ابوبون با سي كا كاي جيجي با يوا كدن تقيتا ابن ديسا فإن فيه مضعيفة اكوي متومن دي يكي دا روني وني قفا نا تيو وني بايا نا تيو wani ba lafiya wasa kima akwai mara lafiya daurewa yazo wal kabira akwai tsoho to a wata ruwaya kuma wazal haja akwai wanda yake da bukata yana jin bawli ko yana jin bayan gida ko dai yana ya baro kayan sa yace bara in je ai sallah to kuma abin ya zamanto dindin kiro shi wannan hadisi da na jada zo na ma'azu in yayi isha'i can tare da annabi fakara na'am
sha karshe na'am tafarin la ta isha'i in an kama bakara sha kai karshen bakara shine sha bakara yau wato in ya ka raka'a ta biyu sai a kama ali imrana ita ma sha karshen ta to wani mutum shi ba dan uwa bane sai yazo ya halarci sallah yaka anja antafi sai ce assalamu alaikum kawai sai koma gefe ya tada ikama yayi sallar sai ya tafi na'am kashe gari sai ya ga annabi yace annabi wani abu ya tsuro haka yace me ya faru bawon Allah yace ai kaji ji abin da naje na samu azu shine fa da yazo annabi yace masa fada yace so kike zo fitilan ne na'am to idza amma ahadukum an-nasa fal yukhaffif fa inna fihi al marida wad da'ifa wad saqim wad al haja to shine asalin wannan na'am وإذا صلى أحدكم إذا أنت صلى لنفسه إن يقدام إن يصوم ألف لام كذا أجيس من الجنة والناس إيه حتى من إيه تبي يوابا ما لا بل يبقى جزان كتير بيقى جزان كتير رواية الإمام النبي ما يدوم أن صلى ما أعز بني الجبل بابا متن يا manya ne ai sai su wayennan ababe abinda yasa su sahabbai matsayin su duk abinda kaji sahabi yayi kada ka ce ka ga laifin sa na'am da shi aka gwada in ba dan shi abun ba zai fito ba matsayin sahabi kenan shi yasa wanda zai ga laifin sahabi to ya dauki maraci duk wanda zai dora wa sahabin annabi laifi to ya dauki maraci yawo sahabin annabi duk abinda zaka ji yayi za a yi wa ƴan baya fada a nuna wa ƴan baya cewa hakan ba daidai bane idan haka ta faru ga abinda ya kamata a yi to wanda ya zama haka ai kaga shi na gwaji ne haka nan duk mutumin da ya kasa yin wani abu na addini Allah da su da sahabbai ne zai ce kai ya kake kiyawa kai yadda kake mutum haka suke mutane iyawa kai su kuma daurewa suka yi to ka gani saboda haka bai kamata a ce sahabbai su zama karan bara ba duk mutumin da yaji yana da baki yadda rakan sahabban annabi ya masa kacakaca wannan ba daidai bane duk abin da za ka yi sahabban annabi ba su ɗan aljanna ne ba wani sahabin annabi ɗan wuta yawwa to annabi yake ce wasu ma balanta sahabban sa sallallahu alaihi wasallam waye yake da daraja irin sahabban annabi ba wani wanda yake da dan mutane irin su Shehu Tijani waɗanda suka samu matsayi a wajen Allah yake cewa sahabin annabi kowaye kai ba ka da sa ran kama yi kusa da matsayin sa ba sa rai kasan misali idan mutum yana yana muwazzin ko dazun nace waliyul ahad ne ko kaga yana sa ran ya zama liman misali nake fada to misali mutumin da yake matsinja a local gamman a education yana sa ran ya zama shugaban kasa ai la madama to misali kenan kana matsinja na local gamman ka san ba ma'aikata ci baya a kasan nan irin shi irin idike shi duk wani mutumin da ya zama failure sai ya ce kai shi ko ticin yayi duk wani wanda yake dan gata min duk ta zama gata nan kana wala kana ce sai da Allah yi amma idan zakakuran mutane ne za a rinka turawa gurin yadda za a tura zakakuran mutane a banki da ma'aikatar fetur da ofishin shugaban kasa a kai rubabbu a wajen to saboda haka to sai wani ba an gama wannan an kai babu kuwa a alal gadir ai inda muka tsaya wa iza salla ahadukum li nafsi falyuqawil ma sha'a ana aka tashi aka tsaya ko yawa to wannan shine anan abinda nake so in kara mana da shi wato iza salla ahadukum bin nas falyukhaffif abinda ake nufi takhfifin wajen sujada ba
takhafifin wajen karatu ne ma'ana kada ka ce ka jawo wato karatu mai tsawo to kuma banda wannan kai limami ka karanci zamanin ka da mutanen ka na'am wa domin idan kana bin sawun yadda sahabbai suka dinga yin karatun sallar su ne yau da kullun to za ka kowa yana karantar mutanen zamanin sa da lokacin sa gurgurdan sha'awar su da abun da kuma daurewar su da sanin su da abun yawa kada limami ya dauko al'adar wani guri ya kawo wani guri ba burgewa bace eh ba burgewa bace sai dai abin da ya zama to la mahalata tilan ne to saboda haka fal yukhaffif akan karatu ne abin da yasa idan ka dauko fal yukhaffif ya dan takaita to anan akan ruku'i in kasa da haka to ruku'in ba zai cika ba in sajada ce kasa da abin da kai ba za ta karbu ba to in kai haka ya isa a wajen sallar jama'a amma sallah kai kadai to ai ka wannan dai maganar adadi wannan wani abu ne to ai abin da ya samu al'amar shi maganar adadi can karshen karshe suke kawo ta shi ruku'i na'am cikar ruku'i natsuwar gabban mai ruku'i na'am cikar sajada natsuwar gabban mai sajada abin da yasa idan kai ruku'i baka ce baka yi tasbihi ba ruku'in ka fa yana nan Malam Abubakar yawa idan mutum yayi ruku'i yayi sajada ba tasbihi ruku'in sana nan to shi yasa nace lissafawa ana kawo ta ne a karshe lissafawa a mafi karanci uku ga mutumin da yake da nawar harshe mutumin da yake da saurin harshe shida to kaga wannan duka ai saurin harshen mutane daban-daban ne wani ya fi wani saurin harshen to saboda haka amma in aka ce natsuwar gabbai in ka taho haka to yadda jikin naka zai yi landin daga tsaye kake ai sai ka surmiyo ka taho ka kama gwiwarka kafin ka kama gama gwiwarka jikinka duk ya san an taho an yi ruku'i to in ya gama ruku'in to ruku'i yayi sai a daga amma in aka tsaya aka ci gaba da ya danganta gurgurdan mamunka gurgurdan juriyar su gurgurdan yadda ka san za ku karke kalau ko ba ka ba bayan ka dade sai wani ya sallama ya je kama sallarsa ya tafiyarsa to kuma ga doka ga tsari da idan ka tafi sajadar shi ma tafiyar sajadar tafiya kafin goshinka da hannunka da jikinka ya san ga abin da yake to in ya sani to sajadar ta yi shikenan sai a dauko in kuma aka tsaya aka kara cewa sai an yi adadi kaza to wannan daga baya yake muhimmi dai shine dukawan jikin ya yurku'in yawa kamar mu masu riguna na Hausawa to gurgurdan yadda riga za ta gama kababa kababa to shine to shine yau ta yi shuru duk ta gama zuba to shikenan jikinka ma ya nutsu to sai a dauka ko a to mai shirt ina ruwansa da wannan wanda yake da shirt ko jacket ina ruwansa da wannan to ka gani to sai wallahi saboda idan ba a samu hakan ba shi ake cewa kotan kurciya da kai haka kai haka ina fata mu lura malam Ahmed in ka lura da yadda kaza take koto da kai haka haka take kaga jikinta bai kai ya natsu ba inda haka za ta yi ta ci abincin kamar yadda akuya take ci ta daga to kaga bai zama kotan kurciya ba amma haka za ta da jikin ya tafi sai ta dauko shi da ya tafi sai ta dauko shi to in kaga an aka yi ruku'i haka ko aka yi sajada haka ba ta yi ba yawa wani mutum ya zo gaban annabi irin wannan sallar annabi ya ce bawan Allah ta shi ke sallah ba ka da sallah wasa kai
ya tashi ya sake yazo ya gaida annabi annabi ya ce malam na ce ka tashi ka sake sallah yaje ya sake ya dawo ya gaida annabi ya ce malam ba na ce ka tashi ka sake sallah ba yace to na rantsi da wanda ya aiko ku wallahi ban kyauta ba sai wannan in zaka yi sallah ga yadda zaka yi to wannan shi yake nuna cewa sallah wacce mutum zai yi kamar aikan nasa to babu ita abinda ake so ka samu wanda ya san sallah ya nuna maka ga yadda ake yi kai ya tabbatar da eh haka ake yi saboda abinda ya san su malamai suna cewa da zaka yi daidai ba koya maka haka yi ba ko da kai daidai ba koya maka ba akai ba to baka da sallah suka ce da za kai alwala ka tashi ka dada iqama kai sallar daidai kai amma aka ce ga mutumalan da Allah alwalan nan akai me farilla me sunna me musabbi a cika ce nan fa daya ni dai haka daga ake kuma nai aka ce to sallar nan da kai me farilla a cikin me sunna me musabbi kace wallahi ban sani ba wasu malami suka ce to wannan sallar babu ita da haka dama ba نعم وحدثني نعم irin wannan wanda ku san farlan ba suna da yawa yawan an je jarraba limanci na juma'a sai ka gana fa aha wallahi abari bai kawo kuma zancen limamai malaka gani ana zancen babu ne da ake zancen limamai a bari a gaba da babu na malaka eh ina mai kike limamai ai kuma yayi sai ya ta'azzara ai yanzu da cewa kai maganar babu to da shi ne masu koma sallah ka daidai ku yawa eh mun ga tunani nake ja ya nuna masa kware kuwa ya nuna masa yadda ake sallan ya tashi kuma yayi sallan eh to wa haddathani an malik an nafi' annahu qala qumtu wara abd allah ibn umar fa abd allah bi yadihi فجعلني حذاءه وحدثني عن مالك يا هذا تدني عن مالك ده مالك النافي ده نافي انه قال يا شي قمت وراء عبد الله لا تيا باي سيدي عبد الله او ام او صلى من الصلوات ده صلولي وليس معه احد غيري با وني ده ني سي شي فخالف عبد الله بيده سي سيدي عبد الله يقام حننسا يجورو ميقو حننسا فاخذ بيده سي قام حننا faja alani izahu sai sa ni dabura da shi na da na zamanto da matsa yawa haka ake in za a yi sallah mutum biyu wa haddathani an malik an yahya ibn sa'id an rajulan kana ya'ummu an-nas bil aqiqi fa arsala ilayhi umar ibn abd al-aziz fa nahahu wa haddathani an malik ya zanta da an malik daga malik an yahya ibn sa'id daga ya dan sa'id anna rajulan cewa akwai wani mutum kane ummun nasi yana yi mutane limanci bil aqiqi aqiqi fa arsala ilayhi umar sai sai umar ya aika umar bin abdul aziz ya aika masa fana hausa yace ya dakata da yau mutane sallah malikun imam malik yace inna ma na hau kadai ya hana shi la annahu kana la ya'rifu abahu domin shi mutuman ba a san waye babansa ba to anan malamai suka yi maganganu wasu kace ba a san babansa ba balantana a san ina yayi karatu balantana a san cancantarsa balantana a san halinsa wasu malamai suka ce to wannan shine wasu malamai suka ce a'a ba shi shege ne ba a san ubansa ba to wannan idan ka taso zai iya zama suka akan limancin na saboda haka sai dai Umar ya hana shi to saboda haka malamai suka tafi akan wanda ba a sani ba wato bako ba zai limanci ba lokacin da Shehu Ibrahim ya zo nan ya yi sallah a nan masallaci ba bako ba zai limanci ba to wannan ba san meye ma'anar bakon ba bako wanda ba a san ba a san karatunsa ba ba a san halinsa ba ba a san da ina ya fito ba wannan shine kwanaki na taɓa mana bayanin illar haka eh aka zo za a yi sallah to ka san ƴan kama suna shiga ne irin ta malamai sai sa ka to ita har ma su nade
to sai aka biye wannan kamar aka tashi za a yi sallah sai aka ce aka duba da aka ce gamsu mallam a shiga ai manzo sallah ashe dan kama aka tura to kaga biya lalace ana sallah sai da ya lalata kawai ya duka aka yi kitasowa karshe sai rinka sakan man kai ya sujada to ai kaga biya lalace aga mutum ba kawai saboda personalitin sa a ce shi kai mana sallah a sai an san ilimin mutum sai an san nagartan mutum sai da ba sai ka hawa halifa mallam abubakar ya tafi kaula mallam abubakar ya tafi kaula mallam yalla bai na'am نعم شيجي نعم نعم ورين كوا اي شي ne abinda malamai suka fada suka ce abinda shi yasa Umar dan Abdul Aziz ya hana wannan mutumin yi sallah saboda aka ce ba a san shi ba ba a san ina mai cancanta sada ba a tare da yayi limanci sai dai kawai idan akwai abun gudu in an san shegen ne a je a dinga yi masa lalata to kaga wannan babu dadi eh sai zama kamar illa a tare da shi amma ba a tare da sallah ba a cikin sharadai na limanci wanda zai limanci shine wanda ya san abinda sallah take gyaruwa da shi wanda idan ta bace san ta baciya zai gyara shikenan kawai inde musulmi ne to wanda shi ne wannan abubuwa duka na mutuncin addinin ne yauwa amma ba dan haka ba Shehu Ibrahim da yaje Misir da limanci to ya zo Kano gidansa yace ba zai abaza ce ba zai limanci ba Misira inda ba Misiri yana kallon duk wani musulmi yaransa Misir kirarin da suke mata Ka'abatul Ilmi mana duk wani ma da yaje Makka yaje Misira suka sa shi to balantana wani gari na'am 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 ai misali kamar yanzu da addini ya zama ya nuna yawa kafafuwansa sun gira bishiyoyinsa sauyoyinsa sun kafu haskensa ya cika duniya kowa ya san daidai ya san ba daidai ba sai a duba a ga waye ya fi zama dattijo dattijo yawa tunda ko da kana da karatu wannan yana da karatu amma ya fi ka shekaru ya ce to mai shekarun nan ya wuce idan kana da karatu kana da shekaru amma wannan ya fi ka sutura mai kyau sai ya ce mai kaya mai kyau ya wuce sallah to tun daga karatu ga shekaru ga karin kaya masu kyau sai ya ce to mai kaya mai kyau ya wuce sallah ko kuma ga karatu ga shekaru amma kuma wannan bai zauna a binni ba daga ƙauye yake to sai a ce dan binni mai karatu mai shekaru ya wuce sallah ai abin yana nan salo salo saboda haka in kun taru ku da za ku yi sallah kike sai ku duba ku ga da wace da wani ice ne da yake kama da kimilla ai sai ka sai kai mana sallah amma mazhaba ta imamu na maliki a gane ta ce idan aka ce masallaci mai liman zaunan ne wanda ko da yaushe shi yake sallah to in ya yi sallah wani ba zai zo ya limanci ba gurin bari malam ahmadu haba ka ji bayani ai ban gama ba
to saboda haka wasu malamai suka ce to wannan haka yake amma banda masallaci biyu banda masallacin kasuwa ko na tasha masallacin kasuwa yana da liman masallacin tasha yana da liman masallacin bakin hanya yana da liman saboda ku su sallah za su yi wuce kuma ba a ce ga masallaci ai sallah waje ba to aka ce masallaci juwa ma yana da wannan daraja eh saboda kaga abin yake banci masallatai na hamsu salawatu sune wa'anda in aka yi sallah to ba ka ce bara mu je kuna a unguwa limamin unguwar yayi sallah kuma ku taru ku ce bara mu je mu yi sallah to wannan imamu na maliki ya ce an karhance wannan yawa dan na da magana a gaya wata ran na aka yi suna zaune suna cikin abinci suna kallon anan gaya ba na sai da aka koma suka ce assalamu alaikum suka wata sai wayna suka dawo nan gidan yi sarki sharifai to ba a haka ba a haka to sai wanne yawa kai bayu mai tambaye ne ya ji bayanin maganar sa mana Ahmad din ne ko eh ka ji bayanin ko ya fito eh yawa to yake kuma na bakin hanya ne masallacin jami'a ai na bakin hanya ne tunda wannan shigo ai su sun zama ma na kasuwa masallacin jami'a ya zama na kasuwa eh wannan shigo wannan fita ne dan lokacin da za ku yi lecture wasu lokacin suna bacci lokacin da ku isa gida kuka yi wanka za ku huta to lokacin wasu za su kama hanyar su tafi sai kaga ya zama masallacin bakin kasuwa eh sunan guri ne a Makka sunan guri ne a Makka eh a Madina a Madina na'am sai wanne babu salatin imami wa huwa jalisun wannan babu zai bayani akan sallar liman yana zaune dada gurgu ne asalan ko kuma a'a masa yake sallah daga zaune to magana anan akwai maganganu wanda malamai suka yi kamar guda uku zuwa hudu magana farko in dai liman zai yi mutane limanci to ya zama ɗaya biyu in ma guragu ne shi ma ya zama gurgu yawa in ma kuma mai lafiya ne ya yi mai lafiya sallah marar lafiya ba zai wa masu lafiya sallah ba wannan ita ce magana ta farko magana ta biyu mai marar lafiya zai iya yi wa masu lafiya sallah amma yana sallah daga zaune suna bin sa daga tsaye magana ta uku mane limanci in ya zauna su zauna in ba zai iya tashi ba kansu tashi yadda din yayi su kaga kenan su zama sun zama guragu kenan da kafan su lafiya amma ba za su iya tashi ba magana ta hudu aka ce wannan abun tabbas hakika ya faru a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma a yanzu an shafe shi ba za ta yi a ce mutum kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana zaune yana sallah sai dai Abubakar yana ji ba yana bin san mutane suna bin sai dai Abubakar to wannan ba za ta yi ba an shafe wannan wasu malamai suka ce a wannan magana kada ta taso waye yake da iko da zai shafa abinda aka yi a zamani kamar yadda in ba Allah ba wanda zai iya shafa ayar alqur'ani kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa manan sah min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha saboda haka Allah ne kawai zai iya shafa wata aya ko ya shafa hukuncinta ko ya shafa lafazinta ko kuma ya bar lafazinta ya shafa hukuncinta ko ya shafa lafazinta da hukuncinta gaba daya shi kadai yake iya yin haka sai dai
suka ce magana ta biyar na'am wacce wannan ita ta haife ta na'am wannan abu cewa liman yayi sallah daga zaune mamunsu suna daga zaune mamunsu su zauna na'am su bi shi daga zaune na'am ko kuma su bi shi daga tsaye na'am wannan khususiyar manzon Allah ce ba wani saba to to wannan shine maganganu guda biyar wanda malamai suka yi حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ركب فرسا فصرئ فجحش شقه الأيمن فصلى صلاة من الصلوات وهو قائد وصلينا وراءه قعودا يحيى زنتني عن مالك عن مالك عن ابن شهاب عن ابن شهاب شنو هو عن انس بن مالك يا كان اولى انس عن مالك ان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجي سيما زن الله يقاو فجحش شقه سي يسامو روني اكافتسا الأيمان الكافر ستدام سيتسامو واتو كمان روني دومين شي جحشا ابني بايا فشي بني ها ازيك تي روني فصل الله صلاة سي وتسأل الله كو ازهر تي كو لا اصل تي من الصلاة لك دي سلولي وهو قائد ينازوني وصل لينا وراءه مكي سلا بايا سقودا مما منازوني to kaga fuska dai ta fito ko daga cikin fuskokin da na faɗa guda biyar wa falan man sarafa yayin da manzon Allah ya gama sallah kana sai yace inna ma ju'ila al-imam kadai an sanya liman ne li yutamma bihi saboda ai koyi da shi fa iza salla qa'iman in yayi sallah daga tsaye fa sallu ku yi sallah kiyama ku yi ruku'i wa iza rafa'a idan ya daga farfa'u ku daga ku daugo وإذا قال سمي الله لمن حمده إن يتي سمي الله لمن حمده فقولوا كتير ربنا ولك الحمد وإذا صلى جالسا إذن يسلى ينازل ينازل فصلوا جلوسا أجمعونا ويسلى كنا زوني أنا وسؤال ما يسكت أي ونن حديث ما الورد شيد شو ما ذا الله ديت إنما جعل الإمام ليؤتم به كلا أنسى لمن ندو من أي قوي دشي نعم فإذا صلى قائما معنى إذن يوانا أبنى صلى واند أكي دقى سي فصلوا يا مقومة ويوانا أبنى صلى دا أكي دقى سي نعم كما كراتم فاتحة كما كراتم سورة وإذا ركع إذن يرقوي فركعوا كي يرقوي وإذا رفع إذن ما نميسيس كتي أبنى أكي نفي shine kada mutun ya zama yayan liman kada mutun ya zama abokin liman a'a ya zama kanan liman wa idza qala ilayka sami Allahu liman hamidahu fa qulu kuti rabbana wa lakal hamdu wa idza salla jalisan idan yayi abinda ake na salla daga zaune fa sallu julusan kuma ku yi wannan abin daga zaune ajma'u da baki daya akwai malaman da suka faɗi wannan wasu malaman suka ce a'a ba haka bane ba wannan fasar bace annabi yana nufin cewa kadai an sanya liman saboda ai koyi da shi idan daga tsaye yake ku tashi daga tsaye ku idan daga zaune yake yin abu kuma ku zauna koda da kafafuwan ku saboda haka targade ya samu ai zauna ai bi daga zaune وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت صلى الله عليه وسلم وهو شاك فصلى جالسا وصلى وراءه قوم قياما فأشار إليهم أن اجلسوا فلما انصرف قال إنما جعل الإمام ليؤتم به فإذا ركع فاركعوا
وإذا رفع فارفعوا وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا. حدثني عن مالك يا هزنت أن مالك عند مالك عن هشام بن عروة daga hisham dan uro an abi ya karko daga babansa an aisha ta karko daga sayyidina aisha zaujin nabi matan manzo Allah tsira da misa bata gare shi anna haqalat ta ce sallar rasulullah sallallahu alaihi wasallama yayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah wa huwa shakin to yana fada tambaba na'am akan wace sallah ce na'am yawa ko kuma halin rashin lafiya ne ko kuma a'a lokacin da wannan doki na'am وصلى فصلى جالسا سي منزل الله يي صلى daga zaune وصلى وراءه قوم سي wasu mutane suka yi sallah bayan sa kiyaman daga tsaye ina fata mu lura fa ashara ilayhim sai yayi masa ishara anijlisu ku zauna falamma sarafa yayin da manzo Allah ya gama sallah kala sai yace inna ma ju'ila al-imam li yutamma bihi kadai an sa liman ne domin ai koyi da shi فإذا ركع إذن يركوع فركعوه يركوعي وإذا رفع إذن يدعوه فرفعوه يدعوه وإذا صلى جالسا إذن يصلى دغ زوني فصلوا جلوسا فصلى دغ زوني تو أنن wannan abun saboda ya faru kamar sau uku na farko shine lokacin da manzon Allah ya samu jikin sa yayi nauyi to wannan ya isa fara ji ba a ganin ka isa nake cewa ba dan gwamba ja bane yauwa hazikin saurayi ya ba rike dan hajiya sunan ku ne dan samari lokacin ai sunan boye ne wannan abun ya faru da annabi kamar so uku na farko lokacin da yayi rashin lafiya ya samu sauki aka kama hannayen sai da abba zai kama hannansa ya shigo masallaci to kaga na farko kenan na biyu wani doki ya kayar da annabi ya ji ciwo sannan kuma ya taba kayar da annabi ya samu targade to waɗannan su ne uku to shi yasa shi yake da kokanto to waɗannan ababe abin da yasa saboda a nuna cewa annabi ko na bakin ciki na rashin lafiya ko kuma samun lafiya na yalwa ko rashin yalwa amma abinda aka tabbatar da shi shine abin ba zai kai ga tawaya ba wa bi yadda annabi zai rasa kudi ya zama yana da bukata a gidansa da kansa to ba zai taba mutuncin Allah ba ko kamar kwaye zarra amma yanzu mu kaga idan mutum bai da kudi ai sai dai Allah ya masa abuwa sallan ma dindin kilo da kar za a tashi ba karsashi sai kaga abu ya baci wasu kuma su zo ai kazantuntuka wallahi abun gayinan dai to sai Allah dai kyauta sai a manta da Allah kuma shikenan wani abu za a dorawa to kaga wannan rashi ya ja ya kai mu zuwa gani tawaya a'a ba halaka ba ai Allah mai hakuri ya tawaya dai amma ba zai rasa idansa ba annabi zai iya ciwon kulli amma ba zai hana shi ya ji ba annabi zai iya ciwon kafa amma ba zai kai shi ga gurguntaka ba yawa duk ciwon da ka sani annabi zai iya amma ba zai kai shi ga tawaya ba idan ciwon kafa ya zamanto sai an hada da sanda ko sai an tasgada ai an tawaya to annabi wannan ba za ta same shi ba zai yi amma ba zai kai ga aibi ba to duk abin da ka sani kuma auna shi da wannan halin cikin bakin cikin waye shi yasa annabi yace da wani mai karbar bayani a wajensa yace annabi ko kai fushi a rubuta abin da ka faɗa yace wannan harshen duk abin da ya faɗa ba zai faɗi son zuciya ba kaga fushin ba zai tauye annabi ba yanzu mun fake hai me suke cewa idan mutum yayi fushi an karhanta ya sallah saboda a tsaye yake to haka nan halin farin ciki shi ma an karhanta ai sallah ko halin gajiya to duk an karhanta ai sallah saboda abin yana kai mutum ga tawaya amma annabi duk waɗannan ababen ba sa iya tauye komai
a tare da shi eh to to bambancin sa kenan da wani to shi yasa zaka ji an ce ga dokiya ka da annabi to ba wani abu bane eh saboda a nuna wa mutane hakan ba tawaya bace yawa na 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 nan da aka da farilla ake ai na eh da farilla ake ai na bare kuwa farin ciki yana yawa wai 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 mal amadi yana yawa yana yawa ai su faki ya in kai sun fada abu sunan su an jarraba eh yana nan a cikin daro shi ne kuma Malam Gadir yawa na Malam Gadir to وهو شاكل وهو شاكل نعم تو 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 يا كو يكو مالام كادر وهو شاكل بيد الازياء يا يكو يا يكو داما بحكا نتيبا زيدي راوي يوا يوا تو تو ونن شاكل ده شاكل yawa ya sha bamban shakun shine mai shakka shakun shine mai shakka shakin shine mara lafiya shakka ya shtaki ba za ka ce fa ho shakun ba sai dai ka ce fa ho shakin ma'ana bai da lafiya yayi kyau mara mutadu yayi kyau yayi kyau yawa ha na وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج في مرضه فأتى فوجد أبا بكر وهو قائم يصلي بالناس فاستأخر أبو بكر فأشار إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم أن كما أنت فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى جنب أبي بكر فكان أبو بكر يصلي بصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو جالس وكان الناس يصلون بصلاة أبي بكر وحدثني عن مالك يا هذا انت عن مالك انك مالك أني هشام بن عروة انك هشام بن عروة أنا أبي ياكب أولك بابنسا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي وزال الله سلاد عمي سبتك ليش خرج يا فتو fi maradin a cikin tarihi lafiya fa ata sai karo huwa kaimin yana tsaye salli bin nas yana yi mutane limaci fa sa akhara abubakar sai da maza da sai da abubakar ya ji alamar annabi ne ya sa fitowa fa sa akhara sai yayo baya baya fa ashara ilayhi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai maza Allah ya dinga masa ishara an kama ku an kama anta ma'ana ka ci gaba da sallah fa jalasa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai maza Allah ya zauna ila janbi abubakar gefan sayyidi abubakar fakana abubakar sayyidi abubakar ya kasance yi salli yana salla bi salati rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da sallar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa huwa jalisu yana zaune wato manzo Allah yana zaune wa kana nasu mutane sun kasance yi salluna suna yin salla bi salati abubakar da sallar sayyidi abubakar wato yana zaune to anan wato abubuwa ne kamar haka da mazallar sallama ya fito ya samu ya jawo baya a'a sai dai ya jawo baya to da manzo Allah ya zo yana ta nuna masa cigaba to da ya jawo baya yana san annabi ya wuce to kaga idan annabi ya wuce sai ya dawo ya shiga cikin sahu amma misali in ya zo ya shiga sahu to ai wace aka yi ba a kama wani ba an bar wani to da annabi da ya zo shi kuma saboda ya nuna cewa a'a sai dai Abubakar din ne dai liman bai shige gaba ba sai ya zauna inda sai dai Abubakar yake zaune ya ci gaba da yin sallar saboda haka yana sallar sai dai Abubakar yana yi mutane suna bin sai dai Abubakar to kaga anan shi sai dai Abubakar ladabi yayi shi kuma annabi abinda ke al'adarsa duk ya san ba abinda zai sa a girmama shi sai dan yadda da abinda ya zo da shi da aka gama sai dai Abubakar manzo Allah ya ce mu ya hana ka ci gaba sai dai Abubakar
da nace da kai ka ci gaba yace ina annabi ai dan abi ko hafa ba zai taba shiga gaban annabi ba to kaga wannan ladabi ne ake cewa kullun in dai abu ya shafi Allah da annabi bil ladabi ya fi bin ka'ida amma ba wai dan cewa sai dai Abubakar in yayi sallah gaba yayi wa annabi sallah sallah ba tayi ba na'am ai ya taba yi wa annabi sallah sai dai Abdurrahman ya taba yin sallah ko manzo Allah ya zo ya bi su to saboda haka har ma manzo Allah ya yaba yace annabi baya wafati sai Allah ya nuna masa wani salihi cikin bayinsa wanda zai bi shi bayan sa ya sallah to amma wannan saboda to shi yasa malamai nace da mu wannan abin hususiya ne amma ai kaga abinda malamai suka tabbatar a babe na fiqhu istikhlafi ake da shi idan liman lalura ta same shi to sai dai ya fita wani ya mai masa amma ba a ce liman yana salla wani ya zo ba kuma ya bar sallar ta sa wani ya cika sallar ai bai zo ba a cikin babin fiqhu to saboda haka malamai suka ce wannan abun hususiya ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam eh kamar yadda dazun na tunatar da mu a cikin kaidoji guda biyar wanda suka shafi wannan babin yauwa to sai wani aha wannan abun ba wani abin da za a ara iba a ciki to duk da abin da zan faɗa gaskiya na ya tato mana shi na tato mana abubuwan ala salatil qa'idi wannan nukuda za ta yi bayani akan ƙarin ladar da wanda ya yi sallah daga tsaye zai samu akan wanda ya yi sallah daga zaune to sawa'un wannan sallah ta farilla ce ko kuma ta nafila amma zance raji'i wanda yake mafi ƙarfi shine sallar nafila domin ai kaga abinda faqihai suka faɗa suka ce wanda zai iya sallah daga tsaye yana da lafiya wacce zai yi sallah daga tsaye in yake shingida ba sallah yawa amma idan zai iya sallah daga kishingida ma'ana ya dogara da sanda ko ya dogara da garu ko ya dafa wani zai iya yin sallar a haka ya zauna ba sallah suka ce to zama ba da jingina ba zama da jingina kwanciya bangaren dama sai aka yi bangaren hagu ko kuma rigingine suka ce to wannan mustahabi ne in aka sa amma wa'ancan wajibi ne in aka yi ba sallah to kaga anan wato ana magana akan sallar nafila ne sallar nafila idan kai ta daga zaune to kana da lada labi ta wanda yayi sallar irin ta daga tsaye kawo misalin sallar asham ko sallar tahajjudi sai ka bi daga zaune to in aka ba su lada 100 kai sai a baka 50 yawa to amma abin da yasa nace wannan su wasu malamai abin da suke gani idan farillaka sallah ne daga zaune dan me za a tauye maka lada ka gani la yukallifullahu nafsan illa wus'aha kai Allah ya daga zaune za ka iya ka kuma yi sallar daga zaune to dan me za a rage ma lada ka gani to amma wannan sallah ta nafila kana iya kana da dama ka shige ta da niyyar tsayuwa ka zauna yawa ka iya yin ta daga zau ka za ka yi ta daga tsaye ko sai ka zauna in dai ban akan sa ba fahimta idan ka shiga da ni kawai idan da halabi ne yatil kiyami fahimta ni ujulusu to amma annabi mala Abubakar haka shine nasin da yazo a cikin lahalabi idan da halabi ne yatil kiyami ana magana akan mai lafiya to amma idan misalin mala Abubakar sai aka shiga lana bukatar sai aka shiga sallah ka bi sallar nafila ya zai to kaga anan ya shiga da ni abinda nake so mu yi malhuza mu gane maganar malam Abdulrahman kana da lafiya za ka iya
sai ka shiga da niyyar daga sai zaka yi ta to fahimta ni ujulusu amma idan ka shiga da niyyar tsayuwan sai ka samu matsala to ka iya zaunawa yawa yawa to wancan yau wancan na yayi kyau wannan fadakarwa wancan na aka sa idan ana sallah misalin kamar ta nafila kaga babu zancan ji zaka yi daga tsaye ko waye a'a ya danganta da inda kaje ka gaji to ka iya zama ko kuma a'a kana zaunan sai kaji zaka iya tashi zaka iya tashi wannan abinda nake so in tabbatar mana anan shine sallah ta lada idan kana sallah kai kadai zaka auna abinda zaka iya yi in kana sallan nafila kai kadai ka zaka iya auna abinda zaka yi idan zaka iya yin ta daga zaune ne sai ka sani in ka samu sauki ka iya tashi amma tunda kai kadai ne zaka iya yin ta daga tsaye dan me zaka huce gora da iri to fahimta ne ujulusu mala baka mai shinkafa maganar ta fito ta fito yawa yawa dan kada a gagan akasin haka a ce a'a in ba lafiya an tashi kana bin sallan nafila ana tafi ana tayi kana tsaye sai ka ji abun ba dama kashinka kamar ya tsage zauna sai a dama rabi ne mana yawa rabi ne tunda daga zauna kai sallan yawa amma ina zuwa zakin so nake wannan maganar ta fito so nake wannan maganar ta fito waccan magana ta Malam Abdulrahman ga yadda take kai kadai kake sallan nafilar ka to ka auna abin da zaka yi amma in tare da jama'a ne to wannan babu matsala na'am zakiru na'am haka nan an yi karatun ta dauka wuce wannan ina waye nan kusa yi masa abin nan bita Alhaji Umar ya ma bita to sewa sai wani an gama wannan ba sai wani babe sai ina ne wannan gadar da zata babu fadl salatul qaima ala qato حدثني يحيى عن مالك يحيى بن تبي عن مالك بن مالك عن اسماعيل بن محمد لك اسماعيل بن محمد بن العاص يا كبو دغه وني بararan bawo na amr dan as aula abdullah ibn amr ko abdullah dan amr dan as an abdullah ibn amr ya kabo daga abdullah dan amr dan as anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam yace manzo Allah jinna da amsa tabbata gare shi kale yace salatu ahadikum sallat dayan ku wa huwa qa'idun yana zaune misli nisfi salatihi wa huwa qa'imun rabin ladar sallar sace yana zaune yawa wa haddathani an malik an ibn shahab an abdullah ibn amr ibn al-aas annahu qala lamma qadimna al-madinata nalana waba'un min wa'kiha shadidun فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم على الناس وهم يصلون من سبحتهم قعودا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة القائد مثل نصف صلاة القائم حدثني عن مالك يحيى زنت بن عن مالك اللي قال عبد الله بن عمرو بن العاص انه قال شياتي لما قد من المدينه عند مكه زو مدينه لا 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 وباء sai annoba ta same ni wakin wato ne daga zazzabi shadidin wato mai tsanani waba'un shadidin min wa'kiha wato masiba ko kuma annoba mai tsanani ta same mu daga zazzabi na Madina sai da take manzo Allah yayi addu'a yace Allah ya dauke mana wannan ya dauki wannan zazzabi na Madina ya kai shi abin nan haba akwai wani waje nan hanyar ya sunanta na'am hanyar in za a tafi wajen Bir Ali na'am ba jufa ba ya bi jufa ce na'am kare kuwa manzo Allah yake a dauki zazzabin Madinan nan Allah a kai jufa aje jufa eh aka dauke shi aka kai shi can kana su sahabbai suka samu lafiya manzo Allah ya saki roƙon Allah yake kowa ya zama ya kamu da zazzabi in wannan ya kamu sai wanto har mutane suka soma sun bilalu aka so wacce o waje kaza na maka ko da rabar za a sake ganin sa ko kuma an zo kenan sai kaga abu ya baci to annabi yayi wannan addu'a
da kan haka yake magana na'am fa kharaja rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-nasi manzo Allah ya fito wajen mutane wahum misaluna suna salla fi subhatihim akallat tanafula qu'udan suna zaune kaga magana ta karfi kowa fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya ce salatul qa'idi sallar da mutun yayi tanafula yana zaune mislu nisfi salatil qa'imi rabin sallar wanda ya salla daga tsaye ne manzo Allah ne yazo ya same su duk ga zazzabi ga rishin lafiya amma duk da haka aka zo masallaci ake tanafula saboda himmar sahabbai saboda himmar sahabbai ma ja'a fi salatil qa'idi fi nafila na'am حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن السائب بن يزيد عن المطلب بن ابي ودعه السهمي عن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم انها قالت ما رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى في سبحته قائدا قط حتى كان قبل وفاته بعام فكان يصلي في سبحته قائدا ويقرا في السوره فيرتلها حتى تكون أطول من أطول منها. حدثني يحيى المالكي يحيى زنت من دع مالك عن ابن شهاب دع ابن شهاب عن السائب بن يزيد دع السائب بن يزيد عن مطلب بن أبي وداعة دع مطلب بن أبي وداعة أسهاني عن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم يا كتو دع حفصة ما تم زعل سلا دع مستمر تجريش أنها قال إيه تاج ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم من تبغى قدم زعل صلى الله عليه وسلم با wajen da yake sallarsa ta nafila hatta kana kabar wafati sai har lokacin da ya kusa rasuwa da amin da shekara daya bakane musan ya kasance yana sallah fi subhatihi wajen sallarsa ta nafila waya qara'u bi surati yana karanta sura fayuratiluha sai yayi tartilinta hatta takuna aqwala har sai sura ta zama ta fi tsawo min aqwala minha yake wannan sura ma'ana da yake daga zaune ne to manzo Allah sai ya rinka karatun tartili sai zamanto tunda tartili ne ba tahdiri ba to sai karatun yayi tsawo sama da yadda za a karanta wannan surar da tahdiri yawa saboda ka san su malamai suna cewa na qira'a karatun alqur'ani kala uku ne aka laiki ce warattilil qur'ana tartila to wannan tartili shine a ba kowane harafi haƙin sa kuma maharhada mahada majona ta kalmomi da kalma da kalma shi ma a rinka connection din su daidai shine anan aka samu ikhfa'i irin su ikilabi irin su idigami irin su gunna irin su madda irin su kalkala duk a fito da su wanda shine mahallin tarkili tahdiri kuwa shine a karanta alqur'ani da sauri amma ba banna yawa shine tahdiri sai tahqiqi tahqiqi shine a karanta alqur'ani a ba harafin haƙin sa ma'ana ga tarkili ga kuma lugubi ta ma'anar arai to wannan shine tahqiqi haka su malaman suke cewa to manzo Allah sai yake yin tartili saboda haka abun yafi tsawo wa haddathani an malik an hisham ibn urwata an abihi an aisha zawj an nabi sallallahu alayhi wa sallam annaha akhbarathu annaha lam tara rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yusalli salatal layl qa'idan qattu hatta asalla فكان يقرأ قائدا حتى إذا أراد أن يركع قام فركع نحو من 30 أو 40 آية ثم ركع وحدثني عن مالك يا هذا أنت عن مالك عن مالك عن هشام بن عروة عن هشام بن عروة عن أبيه يا كبير لك بابا عن عائشة كبير لك سيدة عائشة زوج النبي ما تم زال الله سيدة عمي سبتك ليشي أنها أخبرته إذا تعباش لأباري أنها إذا لم ترى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تم أغنى ما زال الله سيدة عمي سبتك ليشي يسلي ينا صلى صلاة لين صلى تلي قائدا لك زوني حتى كان أصنع لنا ما زال الله يكسن شيء كرم ينا كراتو قائدا لك زوني حتى إذا أراد أن يركع هل لو كتن بيكي سن يرقوه قام فقرأ نهوى من 30 تو سي تاشي
sai ya wato in yana son yayi ruku'i sai ya tashi ya karanta kamar aya 30 ko 40 sun marka'a sannan sai ya ruku'i wato ka shige ta kana zaune kuma ka tashi niyyar ka za kana ka soma ta daga zaune ka kuma tashi yau wato shine abin da yake magana anan wa haddathani an malik an abdullah ibn yazid al madani an abi an-nadr عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي جالسا فيقرأ وهو جالس فإذا بقي من قراءته قدر ما يكون 30 أو 40 آية قام فقرأ وهو قائم ثم ركع وسجد ثم صنع في الركعة الثانية مثل ذلك لكن لما قال انا عبد الله بن يزيد لك عبد الله بن يزيد المدني مدني انا ابي النضر يا كبو دغ ابي النضر انا ابي سلمه يا كبو دغ ابي سلمه بن عبد الرحمن انا عبد الرحمن انا عائشه يا كبو دغ عائشه زوج النبي ما تم ذا الله سيدنا النبي ثبت غري شي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي ما ذا الله سيدنا النبي ثبت غري شي قال يا كسنتي يصلي جالسا ينا صلاه دغ زوني فاي قرو سي كراتو وهو جالس ينا زوني واتو ينا ين كراتو فإذا بكي إذا وانا أبي يرجع من قراءة جيدة كراتين أدرو قرغانا ما يتونو أبن ذا يكسر الشيء 30 أو 40 آية قرغانا آية 30 كو آية 40 شيء يرجع نعم سيما ذا الله سلسل ما يتاهد قلت إيه فقراء سيتاهد إيه فقراء سيكرن توان لن آية 30 كو 40 وهو قائم ينا تيه ثم ركع سلسل ركوي وفجري سيدا ثم صناع في الركعة الثالثة من ثلاثة مثل ذلك سن الركعة الثانية سن الركعة تبيو سيما ذا الله شيء يئل الحكا معنى ya zauna ya ta karatun ya ta karatun ya ta karatun har sai ya rige aya 30 ko 40 sai tashi sai ya karasa aya 30 an malikin annahu balagahu an urwata ibn zubayr wa sa'id ibn al-musayyib kana yusalliyan an-nafilata wa huma muhtadiyan wa hadathan an malikin ya hayazanta ibn al-malikin daga maliku annahu balagahu cewa labari ya isa masa anna urwata ibn zubayr cewa urwata ibn zubayr wa sa'id ibn al-musayyib sa'id ibn al-musayyib kana sun kasance su biyu yusalliyan suna sallah nafilatu nafila wa huma su biyu muhtabiyan suna masu wato ihtibai ihtibai ban san ko aka ce rike hannu ko yayi ba abinda ke ihtibai mutanen Yaman su suke yin sa ko yanzu in ka lura da dattawan Yaman kamar rawanin su sai a jefo shi haka sai su haka sai su kulle mutanen Yaman su suke haka sai su kulle sai ka gansa sai mutun ya dade haka kamar wata ƴar kujera yayi wa kansa to amma in kai haka ai ba za ka iya sallah ba yawa in kai haka ba za ka iya sallah ba amma in ka daure to za ka iya sarrafa gabobinka wato hannuwanka ka iya sarrafa kanka eh to wannan shine itibai lokaci ya ji salatu musaba ta ji بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تتولى بها أمورنا الظاهرية والباطنية صلاة تكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم قضائها قدير فمن علينا بقضائها مع الراحة لقلوبنا وأبداننا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين آمين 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 آمين